من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi da muke zaune cikin wannan masallaci na biyu a cikin wannan gari na Amarawa da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقرب ديا الله سبحانه وتعالى وأن يا منا أرزك أن ونن لوكتي شابك إذا وتن رمضان hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Mun zauna saboda karatun Al-Qur'ani, littafi mai tsarki da yin bayanin ma'anonin shi murgudan fahimtar mu kamar yadda muka saba a waɗannan kwanukan. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da karanta daidai
ya azurta mu da aiki da abinda muke karantawa kawai da muka sani in ba mu manta ba muna cikin suratul yusuf jiya mun tsaya aya ta 104 haka na ko a cikin ita wannan sura inda za mu tashi aya ta 105 cewar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi faka'ayyin min أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون الله سبحانه وتعالى أتي وكأين من آية معناه كم من آية آيوين ونام السماوات da suke a sama ko kuma a sammai wal ardi ayoyi nawa suke a ƙasa yamurruna alaiha wayannan ayoyi suna nuna cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala suna nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala amma kuma mushrikai da waɗanda suka yi kama da su yamurruna alaiha suna wucewa ga ayoyin nan ko kuma suna ganin waɗannan ayoyi bishahidunaha suna ganin waɗannan ayoyi amma kuma wahum anha mu'ridun amma suna kauda kansu ga waɗannan ayoyi ma'ana la yatafakkaruna ba su yin tuntuni gami da waɗannan ayoyi. Ayoyi da suke a sama da waɗanda suke a ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su don duk mutumin da yake da hankali da tunani ya kallace su su zama mishi wa'azi su zama mai izina akan cewa lalle akwai Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce shi akwai Allah da ya halicci wannan duniya da abin da ke cikinta sannan suna nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala wa'innan ayoyin amma marasa tunani sukan wuce wa'innan ayoyi ba su tunani akan su ainihin gina wa'annan ga mushrikai da sauran musulmin da yake gafili ko al-gafilun musulmin da suke rabkanannu ba sa tuntuni gami da ayoyi na kaun na kauniya wannan aya tana da ire-irenta da Allah subhanahu wa ta'ala yake mamakin mutanen da ba sa tuntuni gami da ayoyi da suke sama da kuma ayoyi da suke ƙasa a suratul anbiya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi irin wannan magana kuma kamar ce wannan magana yana magana da kafirai yace shin su ba su ganin Allah ya halicci sammai da ƙasai anna samawati wal arda kanata rataqa fa fataqnahuma wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy yace yanzu shin su kafirai ba sa tunani Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai suna rauke wuri daya fa fataqnahuma sai muka bude su muka raba su an ce iska bayan Allah ya halicce su suna makale wuri daya to shine sai Allah ya halicci iska sai aka hura musu iska iskar rabar jinansu ke ko wannan ruhu ta tahi sama ita ma ta samanta ta tahi sama
da Allah ya ci gaba da tahiya sai ka irin wannan aya Allah sai ce waja'alna as-samaa saqafan mahfuza waja'alna as-samaa saqafan mahfuza ba sa ganin mun sanya ma sama ruhi wanda wannan ruhin mahfuz an kyautata shi ko kuma Allah yana tsare wannan ruhi daga kan harin aljanu sai Allah ya ce wahum an ayatiha amma kuma kafirai gami da ayoyin da suke sama mu'riduna kun ga irin wannan kenan sai suna kawo da kansu daga ayoyi da suke sama ma'ana la tafakkaru wannan ayoyi da Allah ke magana sai abu na harko daga sama da an kai ga ta muna gani cikin ikon Allah ki kallaci sama ki bibi girmanta amma kuma gashi Allah ya tsaye da ita ba ta da wata ila alaka ko ila wani abu da ya rike ta can sama ba zargi an kai aka rike ta can sama ba aka rataye ta ba ba abinda an rataye da ita sannan nan kuma kasa gare ta babu wani gimshiki amma ta tsaya da ikon Allah subhanahu wataala to jama'a wannan shine ɗaya daga cikin manya-manyan ayoyin sama da zaka iya kallata kai tafakkuri kai tunanin girman Allah subhanahu wataala sama ta tsaya shi yasa a suratul luqman Allah ya ce shine khalaqas samawati ko khalaqa as-samawati bighayri amadin tarawunaha khalaqa as-samawati bighayri amadin tarawunaha Allah ya halacci samai bighayri amadin babu gimshiki amma kuma sun tsaya ba wai abin ba labari aka baka ba sai Allah ce tarawunaha ai ga ta nan kuna gani dama ce laysa al-khabaru kal-iyan a baka labari bai kai karhin ka gani ba to ga sama muna gani a sama mu ba ta da wani zare wani yaggiya ta rike ta sannan ba ta da gimshiki haka kawai Allah ya ce ta tsaya ta tsaya yanzu wannan bai zama miki ai mamaki ba shi yasa wannan daga cikin ayoyin sama kenan daga cikin ayoyin da Allah ke magana a sama akwai rana wannan rana aya ta Allah ya sanya dan mu tsaya mu yi tunani akan ta wa fi ayatihi an khalaqa lakum ina cikin ayoyin Allah ash-shamsu wal qamar ko rana da wata to wannan rana aya ta Allah subhanahu wataala ya aje a sama wanda wannan ranar amfaninta idan ka samu ma'ilmanta masana wannan al'amarin wallahi idan ana baka labari ayoyi da Allah ya aje a cikin rana tabbat sai ka ƙara girmama Allah subhanahu wataala wannan rana ko gani bayan wannan haske da take baso tana amfani ga jikinmu tana amfani ga tsirrai tana abubuwa daban-daban da aya Allah ya aje gashi ayo mun samu da ita muke ga ta hallan tarki muke ita hasken rana ya ba mu nan tarki ya gasa muna a firas jamu misali mu yi kankara mu yi ruwa mu sanyi da ita na rana fa ashe kun ga Allah subhanahu wataala ya aje ayoyi a cikin ta to kuma wannan kadan na ma daga cikin abinda Allah subhanahu wataala aje a cikin rana idan kuka samu idan aka samu wato ma'ilmanta masu ilimin wannan jogran da shagul masu irin wa'annan ilimuka to za su baka labarin abinda Allah ya aje sannan girmanta da ka gani fa ha ya yi karhin wannan duniya da muka gani fa daga cikin ayoyinta akwai annujum taurari
ga sunan Allah subhanahu ta'ala ya aje wa'annan taurari ayata a sama ya ga mana daga cikin amfanin su akwai kawa daga sama Allah yayi kawa daga sama yayi su kawa a sama yayi su ana shiriwa da su taurarin ma daban-daban fa daban-daban akwai masu tahiyya akwai inda a wuri gudan akwai inda ana kaza da su haka Allah subhanahu wataala ya aje wa'annan ayoyi a sama cikin ayoyin sama akwai wata ga wata an yi gashi shi bai da zai yana ba da haske irin yanda Allah subhanahu wataala ya so ya ba suwa to ki tunani yanzu a ce wannan wata shi kadai yake ba duniyar nan haske shi kadai wa abin ai ya kai ka girman Allah subhanahu wataala ko Najeriya in ka san girman Najeriya ita kadai a ce an sa wata hitila ita kadai kai ka ba Najeriya haske abin nan akwai abin mamaki a ciki ko ku babu to ga wata nan Allah subhanahu wataala ya aje a sama daga cikin ayoyin sama akwai asihab giragizai da Allah subhanahu wataala ya aje a sama daga cikin ayoyin sama akwai ruwa da suke hitowa kewa makin wai ina da ruwa suke haka kawai idan lokaci yayi sai ga Allah subhanahu wataala sama ta zubo ruwa kewa makin daga ina suke an ce daga wannan giragizai suke kuma abin mamaki giragizan nan ma idan ka shiga jirgin sama sai ka wuce wannan giragizan kuma sai ka ka wuce jirgin yana tahiya su suna ƙasa aka abin gara su abin mamaki suna ƙasa wallahi in kina cikin jirgin sama kana gehe misali kamar ka tabo haka ga in kira garin jirgin ji ana shiga ciki ne kana ji yana wani ga misali yana shiga gashi ko kuna ƙasa gare ko kuna shiga a ciki abin mamaki Allah subhanahu wataala ya aje a saman nan ba dan karamin abin mamaki ba sannan a ƙasa ayoyin ƙasa malume suka ce shine shin hida su da Allah subhanahu wataala yi anan ma yake cewa ai khalil wa'annan ayoyi a sama wa'annan ayoyi da suke da ƙasa an ce aya ta ƙasa kamar ikrima da amr bin fa'il suka ce raf'uha ibtida'an wato an dai daga sama ƙasa he an shinhida ta gata kana ganin ta shinhide bayan shinhidar da an kai mata Allah subhanahu wataala ya sanya duwatsu a ciki sun ka rike ta ta tsaya Allah cikin iko ne a cikin ƙasa ya aje duwar wasu suna can idan ka samu masu gina rijiya ka gani in sun wuce wannan kala na duci su cimma wance ne ya su cimma wannan kala su cimma wance ne ya a ciki kuma Allah ya aje ruwa ruwan ma wasu saman wasu haka Allah ya aje wa'annan ayoyi ga ma'adanai akwai zinariya akwai azurwa akwai duk abin da ke bukata ga teku gurabe duk suna cikin ayoyin ƙasa teku ayoyi da Allah ya aje a cikin teku wallahi ba ta kiranya ba su kiranya Allah kadai ya san ikon da yake a cikin ta to kuma tana cikin ayoyi a cikin ƙasa ki ta Lagos misali bakin teku ki gani ki ga abin maki tekun nan haka take wasu abubuwa na ban mamaki kaga take zagora tana wasu abubuwa tana wani tozaye misali a cikin ta Allah ya aje abubuwa daban-daban na halitta to wa'annan su ne ayoyi da Allah subhanahu wataala anan yace wa'anda ba musulmi ba ayoyi nawa na as-sama
والأرض لكم القصر يمرون عليها سنا وشيوا أو أن الآيوين كو سنا قنوا أن الآيوين أما وهم عنها معرضون أما سنا كون كان سنك وأن الآيوين باسا تناني باهم تناني أكن ناس قال فقار كلهم أبنجي Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana bayinai masu takawa suka suna tunani da ayoyin Allah bayinai masu takawa a suratul yunus ya ce a wajen sabanin dare da yini da kuma halittar sama da ƙasa akwai ayoyi waɗanda masu tsoron Allah suke tunani akan su suratu Ali Imran Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab Allah subhanahu wa ta'ala yace inna fi khalqis samawati wal ardi lalle a wajen halitta sama da ƙasa halitta sama da ƙasa da Allah yayi wa ikhtilafil layli wan nahar da saba wa dare da yini ayi dare duhu ya taho a jima yini ya taho gashi muna cikin haske idan an jima duhu sai ya taho sai Allah yace wa'anga abubuwa guda hudu la ayatin akwai ayoyi masu nuna ƙudurar Ubangiji masu nuna girman Allah amma waɗannan ayoyin sai ce liulil albabi amma ga masu hankali shin kina cikin masu hankali ko baka ciki sai Allah subhanahu wataala ya faɗi siffofin masu hankali Allah ka sa muna ciki yace masu hankali da suke tunani akan ayoyin sama ko ƙasa سُنِي الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ سي الله يجي ما سوحنك لنا سُنِي الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ وإن سنة ذكر الله سنة أنبتهم الله قياما نقصي وقعودا وزوني وعلى جنوبهم وقنجي idan mun dauki wanda suka fassara sallah anihin suna yin sallah idan suna lahiya kalwa tsaye idan ba su lahiya da yadda madama suna yin sallah a zaune in rashin lahiya ya kai inda ya kai suna yin sallah a kwance to su ne masu hankali in ko mun dauki wannan zikiri mutlaqan wannan da muke da halshi Allah subhanahu wataala dai ya ce masu hankali su ne waɗanda suna zikiri ko suna tsaye suna zikiri ko suna zaune suna zikiri ko suna kwance domin ai musulmi a waɗannan halaye guda uku babu inda ba tsura mai zikiri ba ko akwai wanda zaka yi tsaye akwai wanda zaka yi da zaune akwai wanda kuma kana kwance zaka yi to masu hankali su ne waɗanda suke wannan sai ce wayatafakkaruna kuma suna tuntuni fi khalqis samawati wal ardi gami da halittar sama da ƙasa idan suka kallaci sama suka dibi ƙasa suka ga irin ayoyin da Allah ya sanya a ciki sai su girmama Allah su ce rabbana ma khalaqta hadha batila ubangiji lalle baka halitta wa'annan akan banza ba Allah ya yi sama ko ƙasa dan su zamo wa'azi akan mu dan haka mu dinga tsaya muna tunani Allah subhanahu wataala wa'annan ayoyi da muka ambata mun ambace sama babbar ayata shine daga ta da Allah yayi ba jimshiki ba abin da ya rike ta kuma ta tsaya shi yasa Allah ya yi ta nuna muna wannan aya mu tsaya mu yi tunani akan ta a wani wuri ya ce أفلم يرون أفلم يزرون
Allah ya halice sama yace ya salam anna khalaqana samawati a ma halice sambai fawqahum gatanan saman tan da kusa kusa ga sama nan an yi ta saman ku kuna kallo anuri yace أأنتم أشد خلقا أم السماء شنكو متاني فوق هي ويها لتا فوق سماء أمسى شيني سماء فوق تسأل الله بناها غا سماء الله يا جيناتا تشي رفع سمكها يا تقوان نورهيناتا رفع سمكها فسواها يا تقوانتا Allah ya daidaita ta da cikin ayoyin da ya mata yace wa aka kashe lailaha ya sanya mata dare wa akhraja duhaha ya fitar da rana hasken ta sai dai du dare daga sama yake tahowa duhu na da ya tso sai mamaye ya duniya duka kuma idan saske da tahowa daga sama yake tahowa cire wa aka kashe lailaha wa akhraja duhaha yace wal arda ba'da zalika dahaha sannan kuma ku dibi kasa ita ma akwai ayoyi bayan ayoyin sama akwai na kasa wa mi anna kasa wal ard ba zalika dahaha tace akhraja minha ma'aha wa murqaha a cikin kasa Allah ya dada ruwa ni'imar ubangiji kawai ku gina murtsace ku gina wango kawai ku dinga kokko ruwa kuna sha wasu lokuta marmaro kawai ka kokko ruwa a sha ai amfani da su dabbobi su sha shine akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha daga cikin ayoyin kasa ga duwatsu na Allah ya sa tun ta kahi kasa wal jibala arsaha ko don hakan ga sama da kasa ayoyi na da ake bukatan mu dinga dibi muna ƙara girmama Allah da suwa sannan a wata a wani wuri a suratul gashiya yace afala yanzuruna ila as-sama'i ila al-ibil kayfa khuliqat rufi'at wa ila afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at ashe kun ga har yanzu Allah ya rasa yana karna muna lalle mu kallaci wannan sama mu yi wa'azi da ita yace ba su ganin sama kayfa rufi'at yanda muka daga ta ba abin da ya rike ta ko ba gimshiki ba abin da daga ta ga shi wannan dakuna da muka yi daidai abin da ya kamar shi ku dibo annan rabta rabdar an samu wannan dakin sannan aka tsaya da shi abin da ya tsaya wannan filoli ga sunan sai da aka yi su sannan saman ta tsaya to shi ne Allah saboda tsani iko kawai ci aka tsaya ta tsaya kuma girma ga yata a hadisi an bayyana kabrin wannan samar kuka gani ta hiya shekara 500 nan ta hiya shekara 500 idan zaka ta hiya akan kabrin ta ta hiya shekara 500 na kamin ka wuce kabrin ta ashe wanga wadan karamin kabri yure ta ba to amma ga ta Allah ya daga saman nan afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-ardi yace to kuma ku dibi kasa kayfa sutihat yanda Allah ya shimfida ta nan ka gare ta yashi nan ka gare ta hako nan ka gare ta tsakko tsakkowa nan ka gare ta kaza nan kuma jata nan kwarata haka dai Allah ya yi ta daban-daban shine wa ila al-ardi kayfa sutihat ku dibi kasa yanda Allah ya shimfida ta to wannan ayoyin jima'a sune Allah anan yake cewa ba waɗanda ba su tunani game da ayoyin sama ko ƙasa in ba arna ba sai mushrikai sai marasa kan gado baka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi ayoyi nawa suke a sama
ayoyi nawa suke kasa waɗanda suke nuna girman Allah yamuruna alaiha amma sai ga wasu bayi suna ganin waɗannan ayoyi wahum anha mu'riduna amma kuma suna kaura kansu daga waɗannan ayoyi ba su yin tunani akan su yaka ya ku yan uwa bayan ayoyi da ake karanta muna ana son mu dinga wa'astuwa da ayoyi na alkauni yace kauni abinda na halitta abinda ke kasancewa yasa aka ce ke kanki ma zaki manki wa'azi yace wa fi anfusikum ko afala tubsiruna ai a cikin kanku Allah ya aje ayoyi da za ku tsaya ku yi tunani sai su muku wa'azi akan ku yanzu kowanne mai kallace kai ne shekara 20 sun ka huce ba haka yake wakilan shekara 30 sun ka huce ba haka yake ba amma yanzu ya canza ki wani abu na da ikon Allah ya canza ki misali to wannan canzar ke garki na yi alama ta take nan ba za ki dawo ba kenan a nan duniyar tun kike canzawa da kina huce ke ga cewa inda yanzu aka za a ce miki inda misali da ba ki da ko aka huce inda ki zamo me aka ce kaka ga komi kaka go to wannan marhala marhala ai abin mamaki ne akan mu abin mamaki ne akan mu da haka a cikin mu Allah ya aje ayoyi wannan ce wa laqad khalaqana sab'a sab'a haka nashi sab'a tara'iqa wa laqad khalaqana fawqakum sab'a tara'iqa da cikin ayoyin da Allah ya yi akan ku Allah ya halicci sab'a tara'iqa hanyoyi bakwai a saman ku to kowa kalli sama yana hanyoyi bakwai suke Allah ya ce daga cikin ayoyin da yayi a gare ku wanda za ku tsaya ku yi tunani to yayi hanyoyi bakwai saman ku annan tambaya da yana hanyoyin suke ga kai Allah ya yi hanyoyi bakwai ga kanka shine sama wa'annan ayoyin ayata dai ma idanuwa hanyoyi da guda biyu da sako ka isa akan su yayi ma hantuna kohi da guda biyu da kake shakan me kanshi ko abin da bai dace ba mai wari da su nawa kenan hudu yayi ma kunnuwa hanyoyi na guda biyu da kake suke kai ma sako nawa kenan yayi ma babban kowa baki kana da kan sako misali ko sulumomi da sauran abin sha da sauran abin kamar da shi to wa'annan wallahi tallahi idan aka gaya muna idan aka samu wani masanin abinda aka aji a ajiya dai wallahi in aka ɗebe ta aka yi miki bayanin yanda Allah ya halicce ta na rantsi da Allah sai ke girma ubangiji shi da yanzu kake tunani wannan ajiya kawai ya ɗebo miki ita aka gaya miki likitocin suka santa in sun ɗebo ta suka gaya miki irin ni'ima da abin da Allah ya ashi akan ta wallahi zaki shama maki ƙuran gaske ba dan karamin na'urori Allah ya samu wannan ajiya kuke gani ba Allah ya aje ayoyi da haka mu dinga tunani da wannan ayoyi daga cikin tunani na tauni mu ne kallo a gidajen mu da abokanin zama da ni Allah ya sauko da haka ga yan uwan kai da aya ta ambata nan kuskure na muna ganin ayoyi suna wakana amma ba ma wa'azi da su re kallon tsohi ita take ga tsohuwa ta kai tsohuwa sai ke wa'azi akan ta daga tsoho ya kai tsoho sai ke wa'azi akan ta kace yanzu wannan ya taba zama kamar kai kuma yanzu kai ma yan kyale ka da rai haka za ka zama wa misali ko ba mu mutuwa sai ka kai inda baka da wani amfani Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. الله سبحانه وتعالى يأتي وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. وما يؤمن أكثرهم ديهم متاني بصي إيماني بالله دا الله با إلا وهم مشركون فاتيسنا يما الله شركا تكاشكما ديهم متاني بصي إيماني دا الله با face suna yi ma Allah shirka ma'ana zaka ga wani al'amari nasu na masu imani kuma ka cin musu wasu al'amura nasu na mushrikan mutane kuma to wannan imani akwai shi ko kore ya rasu a ce nan ke mu'minata masha Allah a je makaranta a je wajen wa'azi a je ayi sallah ki sa hijabi ki sa niqabi ki gaskiya kimi amma kuma gobe ke ta wajen boka masu cibbo masu tsahi masu bi cin wannan imani yana nan ko ku a ya rasu wannan ya zan babu Allah ya tsare mu mai wannan haka garshe bari ya mutu ko ma Allah in yi ko ma Allah ba ruwan Allah da sallah ne ba ruwan Allah da azumi ne ba ruwan Allah da duk abin da yake a duniya dan ya rubuta komai da komai malamai suka ce a wannan aya da Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi da yawan su ba su yi imani da Allah ba illa wahum mushrikun an ce nazalat fi qaumin wannan aya ta sauka akan wasu mutane aqarru billahi sun tabbatar da cewa akwai Allah khaliquhum ko khaliquhum mahalicin su sun yadda Allah shine ya halicce su wa khaliqul ashiya'a kullaha kuma sun yarda Allah shine ya halicci komai da komai amma kuma wahum ya'budunal awthana amma suna bauta magumaka kenan abin da kuri anan imanin suna rububiyya sun yi imani Allah shi ya halicce su shi ya halicci komai da komai shi yi kaza kaza amma kuma uluhiyya sun yi ma Allah matari duk arne da ka gani a duniya kirista na mina na in ka tambaye shi waye halicce shi zai ce maka Allah halicce shi wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda ko in zaka tambaye su waye halicce samai da kasai la yaquluna Allah cewa za su yi Allah na ya halicci samai ko kasai to irin wayannan anan aka ce wannan aya ta sauka akan su sun yadda Allah ya halicce su shi halicci komai da komai amma kuma suna bauta ma gumaka anan ina zaton cewa dukkanin mu na muhita a wannan fasara ba mu cikin wannan aya ko duk muhita a wannan fasara domin dukkanin mu mun san Allah shi yayi mu ya halicci komai da komai kuma ba mu bauta ma gumaka ila sai dai bauta ta khafiya kun san kuma ka yawa gare su ko wani son zuciya ta yi shine gunki a waje ne tana nan tana bauta son zuciyarta bata sani ba tana bauta wa gunki wasu malaman su su ne gumaka a wajen su wasu abubuwa da dama da suke gumaka su ya da yawa wannan tafsiri qalahu al-hasan wa mujahid wa amir ash-sha'bi wa akthar mufassirina mahi yawm masu tafsiri haka suka ce ayat tana magana akan wanda ya san shi Allah ya halicce shi Allah ya halicci komai da komai amma kuma wajen bauta sai shi ya dauka haƙƙin Allah shi ne azza musu bayan Allah ala ikrimatu mala ikrima yace wannan aya da Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah summa yasifunahu bi ghayri sifatihi yace amma kuma sun yadda Allah ya halicce su amma sai suna siffanta Allah ba da siffa ta yi ba wa yaj'aluna lahu andadan suna sa ma Allah kishiyoyi suna sa ma Allah kishiyoyi
me ne sa mu Allah kishiya ba ka sa mu Allah kishiya a wajen rububiyya ba ka sa mu Allah kishiya a wajen uluhiyya kuma wannan shine abinda akai ta son mu tsakake Allah da shi amma abin bakin ciki aiwa zaka ci malamai wasu malamai da suke da'awa da cikin musulmi wallahi kokarin su ga cewa an yi ma Allah mutane a kaida ba ai ma Allah kishi a jan rububiyya wa ka rayawa Allah wa ke kashewa Allah wa ka ba azuki Allah wa ka bar talautawa Allah komi da komi mu jingina ma Allah ayyuka nai in aka sa wani a cikin ayyukan Allah in wani sai ya ce akwai bar azuki wani ka bar kudi wani ka bar lahiya wani ka bar kaza ba sai na hadi ba akwai masu irin wannan zancen misali sun jingina ma wani malamin su ko shehin su ko wani wali da suke da mali irin wayannan ayyuka jama'a wani aljanu ya yi imani da aljanu akwai wanda ya nagari ya rubuta a cikin lawal tahida ala ce mishi jam'atun ala tauhidi rasul tauhida na wayan wayannan yace yayi shekaru hina roƙon Allah haihuwa amma bai samu ba amma da roƙi waliyi wani take sai ya samu ɗaya tawaye don haka waliyi yayi Allah zai amsa addu'a yanzu wannan kun ga da shi da almajiran shi ya zo wannan ya aza su bisa gada bai karma ba yace waliyi ya gane waliyi yayi Allah zai amsa addu'a wannan jahilci ne bai sani ba ai amsa addu'a jima'a a wajen Allah ba mu dinga yi ma Allah kyawun zato amsa addu'a a wajen Allah ba hanya guda na ba ba hanya guda Allah akwai amsa addu'a ki roki Allah ya baki zahirin abin da kika so akwai kuma amsa addu'a Allah in hangi wannan abin da kika so kima tai bata kai abin da zai baki wuri kaza ba sai shi hana ki wannan ya mushi addu'a amma sai shi ashe miki a wasu lokuta akwai amsa addu'a da akwai masiha da samun ka sai Allah ya ga bari ya ka tunda kai addu'a ke addu'a ya amsa to bari ya sa wannan addu'a ta dan wuce miki wannan masiha ba sai an baya ki abin ki roka ba ya amsa ku bi amsa ba kai akwai addu'a da wallahi sai kiyama ta yi a baki Allah ya amsa amma sai ya ga idan za a biya miki bukatocin ki na addu'an nan akwai kuma wasu laifuka da in ke koma Allah za su kai ki wuta sai Allah ya ga ya tausaya miki ya ga cewa bari ya rike wannan addu'a ta dunguje miki wannan shiga wuta sai a hana miki wannan abin da ke roka dan Allah wani hizmi miki alkhairi da a baki nan ta hiki kare da shi duniya da ashe miki har lahira wani dahi aje har lahira dan haka ba a yi ma Allah mummunan zato jima'a duk abin da muka roka mu dauka Allah ya amsa an ce sallallahu wa antum muqinuna ko bil ijaba ko roki Allah kuna masu sakankan cewa Allah zai amsa dan haka ba dole sai ke ga abin da ke roka ba amma jahili sai zaka cewa kai ko Allah kare shi yayi dan haka wannan yace wallahi waliyi wani ya waliyi yahi Allah zai amsa addu'a to jama'a daga cikin waɗanda wannan aya take nuyi waɗanda masha Allah suna salla suna azumi suna komi amma kuma suna ma Allah abokin tarayya a cikin rububiyya kai wasu suna ma Allah abokin tarayya har a cikin uluhiyya ibada abinda mutane ba su arama mai tawa wallahi tallahi ko wali ko annabi ko mala'ika kowa kayyima bauta ka ba haƙin Allah ka zama arni haka qur'ani ya ambata qur'ani yace Allah ba shi umurtar ku an tattakhizul mala'ikata ku riki mala'iku wannabi ne ko da annabawa arbaban min dunillahi ku ba su haƙin Allah na rububiyya dan a nuna mana yin wannan kafirci da sai ce ayi amarkum bil kufri dan mi Allah zai umurta ku ku zama kafirai bayan ku kuna musulmi Hasan yace annahum ahlul kitab
yace wannan aya tana magana da ahlul kitab ma'ahum shirkun yace a wajen kristoci da yahudawa suna tare da shirka wa imanin kuma suna tare da imani a wani bangare aminu billahi yace sun yi imani da Allah wa kafaru bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam amma sun kafirce mu annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam kirista zaka ji in kiya sauran wa'azin su duk abinda musulunci ya hana sun hana wace a kyauta ta mutane a yi zama mai kyau a daina shangiya a daina zina a bar sata aini duk abinda musulunci ya hana su ma sun hana amma kuma inda suka kafirce ba su yarda da annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallam to sai a ce can sun yi imani nan kuma ne sun yi kafirci to shine sai Allah ya ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi da su ba su yi imani da Allah ba imani gangariya sun yi imani amma illahum mushrikuna amma a wani waje su kafirai ne dan wanda yake musulmi ya yi imani da Allah yace bai yarda manzoncin annabi Muhammadu ba kaga ya bata komai ai ya bata komai to kaga duk anan ba mu ciki mun yi imani da Allah mun yi imani da manzoncin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fala yasihu imanuhum masu yin wannan imanin su bai yi ba wannan magana hakahu ibn al-anbari abdullah ibn abbas shi kuma yace nazalat fi talbiyati mushrikil arabi in mutattar wa'annan fasarori za mu ga duk su ba da ma'ana guda abdullah ibn abbas yace wannan aya ta sabka akan talbiya ta mushrikan larabawa talbiya ta mushrikan larabawa suka yanzu ko musulunci yanda muke labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulku la sharika lak haka muke talbiya idan muna aiki haji ko umara to su mushrikan larabawa kamar yanzu ko musulunci tarbiyar su ta suka yi labbaik la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlukuhu wa ma wa malaka wannan kun ga shiga daga take ne wai labbaika ya Allah la sharika laka ba ka da abokin tarayya illa sharikan sai abokin tarayyan da huwa laka naka na tamlukuhu kai kan mallake shi wa ma malaka da abin da ya mallaka Allah wai bai da abokin tarayya sai abokin tarayya da shi ma na Allah ne kenan in sun bauta ma Allah ya sauka in suka bauta ma wani to ai wannan abokin tarayya na Allah na Allah ya mallake shi da kanga da yawa a yanzu akwai cikin musulmi masu irin wannan fahimta da ne ɗan waharatul wujud muna da masu iddiya a musulunci suna da waharatul wujud suna cewa kowa Allah ne suna cewa kowa Allah ne suna fassara la ilaha illallah la ilaha illallah suka ce tafsirin ta wai ba abin bauta ma face Allah ne kun gani ma'anar la ilaha ba wani abu da aka bauta ma illallah face Allah ne so ne wai yanzu in muka ce wannan abin muke bauta ma to suka ce to wannan abu Allah ne ne hujja su sauran Allah ya Qur'ani ya ce la ilaha illallah ba abin bauta face Allah ne kuma ce wai sai da Allah ya yarda inda Allah bai yarda ba da za a bauta mu wannan abu ba da haka da an bauta mai to Allah aka bauta mu da an bauta mai Allah ake bauta mu da sai ji an ce maka wancan shi Allah na wannan shi ma Allah na wannan wani ko dauki wannan magana muke yi kamar abu na nisa suna nan tare da mu illa kawai ƙarfin sunna da aka samu a ƙasashen mu
ta hana wayannan abubuwa musu koyawa amma ba don wannan ba wallahi da duk mun koma arnab da duk amaryan mu arnab mushrikai a ce in ka bauta ma wani ka bauta ma Allah kuma tawili za ai miki tawili za ai miki hakkin ga musu cewa eh haka nan wannan ƙarya da ku je ku bayan Allah anake balbari yace yana ta da wasu yace sai ka tsofce mishi aka dauko haise waya ace yanzu wannan miya nan yace waya ta sai suka bushe dariya suka ce kai jahili wallahi Allah ta wallahi Allah ta kuma suna sallah suna azumi suna abin gam to irin wannan dabi'a kunga tayi kama da abinda mushrikan nake cewa labbayka la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlukuhu wa ma malaka wai bakara abin tarayya sai abinda dama naka nan to Allah ya yi abota mu ne ba shi ba shi yasa jama'a aqida tafsirin la ilaha illa Allah a wajen ahli sunna shine لا إله لا معبود بحق باب أبن بوتا ما لتشنت إلا الله سيوا سي الله تدوانا بصرا كيهد كومي دق أبن أكبوتا ما كايوة إليشي كما إندا هكا ناجي ما مكالتي إرين غوغل ميا النبي إبراهيم ييدا إيا ييشي so nawa aka mai ta cewa da nayi waci da abin da yake bautawa da ku da kaza kaza ashe inda duk abin aka bauta ma Allah na da ina unwanin aiko annabawa da manzanni dan sarwa ta ji da wannan abin da aka mallake yake cewa to masu wannan akida jama'a suna nan dai suna sallah suna azumi suna komi amma wallahi mushrikai ne wallahi mushrikai ne Allah sai zai bada barasa ce maka duk wanda ya raba tsakanin Annabi Muhammad da Allah shi arni ne ba wajen bauta kan sun rabu har abada abinda ba su so ajiya har abada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai canje shi abota mishi ba shi kai shi bawan Allah na bauta yake yi amma girma kan kowane iri yana da shi kowane iri amma girma na abota mai ko a bashi rububiyya wannan ba shi da ita wa anhu aidan annahum nasara yace wa anhu aidan annahu almushabbaha akwai mushabbaha su ma sun yawa a cikin mu aminu mujmilan kudibo sai suke imani da Allah amma mujmilan a dukkule wa shahu mufsilan mufassilan amma kuma suna ma Allah shirka idan an zo magana daban-daban ke ba ku gane wannan saboda karancin rashin karatu muna da karancin karatun tauhidi akwai imani mujmil akwai imani sirri to sun yi mujmil akwai imani da Allah sace eh sun yi da Allah amma ba su mamaki sai an tawo imani tafsilan shi yasa ana suna tawo Al-Qur'ani imani tafsila da ka karanta irin wannan aya ka ce ba abota ba kowa sai Allah irin hararka ka ne hadda wani kake ni an hawo tafsili shi ne abin ina kokarin mi kafirci mu ubangiji a wannan wuri da an to ana kokarin a ba kowa haƙi ne aji bawan Allah haƙi ne aji Allah haƙi ne zaka ji irin waɗannan mutane suna faɗa mushabbihat kenan inda kafircin su yake anan nan kace Allah yana sama kace ina to kaga wannan a kwanan nan aka wuce kwanan baya aka wuce
wa suka ba abinda akan wani wurdi nasu wani wurdi nasu nasara akai tabirgima akan su cewa duk duniya abinda annabi ya faɗi a bakin shi ko alama bai kai kimar wannan ba kuma kiri suke faɗin wannan ta gona shi ya ce ma a can sun yi imani a baki din kule amma ya to tafsilin su shirkai nan idan kai musulmin kirki na ni azahin zuciyar ka dan ake maka na annabi ya hina kowa a duniya a ce abinda annabi ya karantar ya hina kowa a duniya jama'a dan Allah mai aibi a ciki duk duniya akwai wanda kai girma annabi akwai wanda an ka aiko da addinin musulunci in ba annabi ba addinin waya karantar da shi to ya za ya ce ga wani malami yau abinda zai karantar wa ya hina manzon Allah girma amma ko mai wannan magana shi yake ce maka ba ka san manzon Allah koko baka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa da yawan waɗannan mutane masu ran dabi'a wallahi san sun ko annabi na ƙaryana illa dai suna dai kokarin su sa annabi ordatan ma'ana wata kariya ga malaman su amma ba imanin ku da suka manzon Allah ba za a iya ce maka na annabi ya hina kowa kace a'a bada na malamin kam to anan malai yake cewa su ho mushabbiha aminu mujmilan imanin su a dunkule ne sun yi imani da Allah sun yi imani da manzon Allah sai da alqur'ani amma ba da gane mushrikaina sai an taho tafsirin eh an to yin bayani kwata hilla malai yake cewa asharaku mufsilan wakila نزل في المنافقين وسمع الفيس كتشي ونن تاسبك أكم منافقين شيسا دمنا هنا يمكن دي بيوننا رب الأزهان ما لدي تتوى كسيك الشيشون ونن مغانا سيكتشي زاكا غواسو سنا جرم هو اللي يي هي يدى يندى كما تشريع هي يدى شريع تتشي أجرم ماسو وما يؤمن أكثرهم بالله ma'ana ai bil lisani da yawa sun yi imani da harshe illa wa huwa kafirun amma kuma oye shi kafiri na bi kalbihi a zuciya tai wata anniya ta rafa gani kafirata a harshe take da mu'mina amma a zuciya ta kafirata shi ku Allah yana amfani da zuciya in ba an samu an yi mawafaka tsakanin harshe da zuciya ba imani bai yi ba الايمان قول الايمان قول وفعل هو عمل قول وعمل الايمان قول وعمل واعتقاد في القلب شي ايماني كفدي اباكينا قدر شي ازوجيا سنن كا ايكتا وري نو كينن وري اوكو كي ودي لا اله الا الله هرشنكي aga kina bauta a zuciyarki kuma ke da haka abin yake ba a bauta ba kowa sai Allah sannan kuma aga wadinki aga kina aiki na musulunci kina sallah kina azumi kina zuwa karatu kina kaza kaza to wannan shine imani eh aka rasa dayan wayannan ga kina la ilaha illallah a zuciyarki babu wannan a zuciya imanin bai yi ba ga kina la ilaha illallah amma ba aikin da kike yi na musulunci ba ke sallah baki azumi misali baki wasu abubuwa da ake yi na musulunci imanin ki bai yi ba sai ki haɗi uku ga baki ɗaya to anan sai yake ce wa'anda Allah ya ce ga wasu suna da wani abu na imani amma mushrikaina sai ce imanin su a halshi amma kafiraina a zuciya haka imam al-Mawardi ya ambata wa kai apa hadha fi du'a Aba'u ibn Abi Ribah yace wannan ana magana a wajen addu'a ake samu wannan matsala kuma wazalika annal kuffar yansawna rabbahum yace inda ake samun mutun ya shiga a cikin wannan aya yace kafirai sukan manta da ubangijin su fir rikha'i a cikin sauki to ko ni guji Allah ya rabu da dabi'a sukan manta da Allah idan suna cikin sauki sai su yi ka ba ubangiji a tare da su wani mai misali shekara biyar da sun ka wuce
sai da mun kabar wasu abubuwa babu komoci saban Allah duk mun rage babu kowa na masha a saboda me kullum muna cikin hirgita da dare tsoro da ran tsoro muna ganin mutuwa kusan mu ba mai kokkonta ganin yake bai kai sai sai an gama da shi a ini ma shina ganin da haka duk muka zama salihan bayi ba mu cika saban Allah ba misali na biyu idan lokacin damara ya kama in ana iska saha ga da yawa in sai ta waye suka ce mutum ya ce kai na yi zikiri shi da dare na yi roƙon Allah na yi salatin annabi na yi ana iska gudun rai ga ɗakin shi ya tashi ko ya roshe diya kuwa ma ina diya kuwa ma Allah kuma fa ga nan ku ai ta Allahumma sallim sallim Allah da ke mana maganin gari iska haka addu'a ta za ka ga a lokacin ya koma na Allah amma an gama iska so haya ta yi an ƙara kuyi ko bi sai kuma ya manta da wannan abin da yayi wannan tsoron Allah sai ta haya ta yi to sai ana aka ce wayanda Allah yake su a nan ga wayanda su idan ana cikin zaman lahiya ana cikin sarari suna lahiya kalau sai su manta da akwai Allah su manta da tsoron Allah duk abin da same su sai su yi su magana ma kun gane ko rayuwarsu ba irin ta mahutsoron Allah ba bukukuwansu ba irin mahutsoron Allah ba hirindimunsu ba irin mahutsoron Allah ba saboda me sun manta da ubangijinsu fa idza asabahum bala'un malace amma idan bala'i ya same su aqlasu fi du'a'i sai su mai da al'amari a wurin Allah she sai ne misali da masiwa ta same mu shigaran sun kauce mun mai da al'amari a wajen Allah amma yanzu mun fara mantawa ko har mantawa ba mun fara mantawa wallahi akwai wani gida ina mamakin ku a gidan wannan masiwa ta same mu shigaran sai aka yi mu da kashe mu mutane a gidan an kashe mai gidan a wannan hadarin an kashe mai gidan amma sai ga ba a shekara ba in an yi biki a gidan sai ai abin haka ramam a doko turaye a doko iska ai sabon Allah ai ni sai ta masha dan Allah wanda aka shima masu matan aka shima mishi misali kisa wannan na gilla a ce dan mantawar inda an kai cikin yan watanni ku to kuna irin wannan abubuwa to shi na sai anan yake cewa irin waɗannan mutane da Allah ya kanuhi anan su ne waɗanda suka manta da ubangijinsu ka ba su da doka amma idan bala'i ya same su sai su koma Allah shi kadai wa zannu annahum uhida bihim lokaci yayi ko dama qur'ani ya ambata wa idza massal insanu darrun da'ana li janbihi idan dan adam kafiri cuta ta same shi sai ya kama kiran wai shi Allah wai ni Allah amma da ta wuce kawai sai ya mutu wannan maganar wani yace wa idza massahu sharru fasudu a'in arif suna ta kiran Allah Allah ya tsirtar da su daga halaka fa idza anjahum qala qailuhum laula fulanun ma najawna wa laula kalbun wannan dai manganuna da an ce lokaci yayi mu bari sai gobe idan Allah ya gwada mana za mu tumhaye kaɗan daga cikin abin da wannan aya ta kumsa ya ka ya ku yan uwa mu yi kokari mu ga cewa imanin mu ya gyaru don Allah mu bar faɗi muna walwali yau a jarabce mu yau mu yi imani gangariya goyo mu lalace irin wannan ba a san wa inda za ta ƙare ba akwai hadari ga rayuwa ƙwaran gaske ka zama na kirki ki zama ta kirki inda an ka baro dan lokaci ka dan ki lalace ki koma Allah a cikin rashin shiri abu na karshe sai ka san in ja kunnan ko yi muku gargadi don Allah dabi'un da kuka yi idan kun zo wajen karatun alqur'ani musamman da dare don Allah mata don Allah ku zama masu hankali ku iya gane abin da hito da ku kuma hito na wajen neman ilimi kun hito na don sauraren alƙur'ani kun hito da gidajen ku don neman yardar Allah alhamdulillah tahiyya wajen karatu akwai ladan ƙwarin gaske
daga cikin manzon Allah ya ce wanda da ya fito daga gida ne zashi wajen karatu ta heke mala'iku suna shi hade hikahikai ne hikahikansu yana bi saman su saboda tsananin girmamawar suka yi mishi da kuma lahar da ake ciki manzon Allah ya ce wanda take hitowa ta je neman ilimi duk duniya komai yana mata addu'a ta alkhairi annabi ya ce hatta hutu fil bahari hatta kiwaye a cikin ruwa suna miki addu'a idan ki kama hanya zaki je neman ilimi addu'a ta alkhairi itatuwar tsuntsaye da komai a duniya annabi ya ce suna muku addu'a idan za ku je neman ilimi annabi ya ce in an zo din neman ilimi Allah yana da mala'iku da suke yawatawa dan su ga inda aka zauna ana ambaton Allah wayannan mala'iku ba su da aiki sai wannan fa yanzu nan wallahi a bisa da abinda annabi ambata mala'ikun nan sun taho nan ga kuma surubta sunan kowa za su kai ma Allah subhanahu wa ta'ala su ce ya Allah ga wasu bayi na kamar isko su sun zauna ana karanta alqur'ani suna saurare sai Allah shiga ya musu cewa wayannan mutane suka zauna suna sauraron alqur'ani shin kun san kure me sun kai ce Allah sun yi na dan dai tsoranka tsoran mi huta a ce sun ganta ko ce mala'iku ce wasu ganta ba inda sun ganta aira sun yi hakan ga dan bi suka dan aljanna sun ganta a ce ba su ganta ba Allah ya gaya musu inda sun ga aljanna nan da ne mutane da ji da sun yi haka nan tashi tsaye a wajen yin abin ko suna yi sai ya kare tambaya sai Allah ya gaya musu ina shaida mu ko mai aku da hudu ko sunayen su inni qad ghafartu lahu ni na gafarta ma dukkanin wayannan mutane suka zauna suna sauraron alqur'ani wallahi aka ce mala'ikun za su ce ma Allah to Allah akwai wani ko akwai wanci ba dan wannan abin suka taho ba bukata ta biyo da su sun ka tsaya sai Allah ya ce ai zama da su duk wanda ya zama da su ba zai rashin azuki ba shi ma wanda ya biyo na hada da shi na gafarta mishi kawai biyowa dai yanzu ta biyo dai tana son ta je wani wuri ta biyo nan tana son ta gane ki idan ta zauna aka mutu wannan sunan mala'iku sun sance wance ba taho dan wannan karatun ba Allah zai ce haƙaita na gafarta mata saboda ta zauna tare da wannan mutane shine hadisi yake cewa ma jama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa zakarahumullahu fi man indahu ba a sa mutane sun zauna ya taluna kitaban lahi suna karanta littafin Allah wa ta darasunahu bainahum suna tadrisin shi suna bayyana abinda amana ta tsakanin su Allah yace annabi yace illa nazarat alaihim as-sakina ba ce sai Allah ya sa da tsowa a tare da su wa ghashiyatuhumur rahmatu sai rahama ta lulube su wa zakarahumullahu sai Allah ya ambace su a cikin mala'ikun da su kai in ana ni su fa miki daraja da girma na wanda yazo sauraron alqur'ani wallahi ba su da sahwa wallahi sai ke ji koda sai kai a kwanni za ka zo ki sauraron alqur'anin nan to amma kuma kuna son bata kidi bata ji ni bata roko ya tsalle ka je hunji karatun ku na dare da yawan ku suna shirme akwai ladabi da ake son ayi alqur'ani akwai ladabi yanzu lokaci yayi zama gobe idan Allah ya kurama in ba manta ba zan karanta muku ladabin da ake bukata mai sauraron Qur'ani yayi alhamdulillah ga mun naga kuna cikin natsuwa ba sai da kilan dan saboda kilan can karatun dare tarkaci ne misali kowa an tarkato amma da shirin muna cikin natsuwa misali amma ko sai ai ta hauka ai ta gita ji an ci hadda kulima kuna fada dan Allah kadiyu wanda ya zo sauraron Qur'ani shi na fada in kuka zamura a kuro wayannan yan agaji da suke muku gargadi ba abin da ya shahe su misali ku bukata akai da ba ku ganin maza shi ba ku ganin maza cikin natsuwa ake zama ku ba mai motsi ko sai an kare kuri komi sai tsananin da natsuwa ba ku ganin maza suna wani abin ga sai su yi ku hankali qur'ani cai idan ka zo ka ya karatu qur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna ko
in kun ga to ana karanta qur'ani fastami'u lahu ku tsaya ku saurara magana nabi yace wa ansaitu ku yi shiru babu dini la'allakum turhamuna tabbaz za'i muku rahama to in ba ku yi shiru ba ina rahama Allah sai magani Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawalla fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'taita wa qina wasrif 'anna sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayka fa innahu la yazillu man walaita wa la ya'izzu man 'adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita la manja wa la malja illa ilayka Allahumma qasim lana min khashyatika ma tuhillu bihi baina wa baina ma'siyatika wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatika وملكيني واتحون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله ورثا منا واجعل سأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا الله كما شاءت دو إم الله كسن يا مؤسكي ودفك إنت أولنا واتب يا الله كم رحمة يا الله كبام لنا وانا كرافي نمكي الله كسامي شاء البركة الله ينمكي مكي حقوه أنا ما أكرت القرآن الله كتم أجلنا كبكي ديا يا الله مصلحتكم الله أرامنا ما صلاحية الله كباس صلاحية صلاة كلاك أسبتي Allah ka sala ya mutafana wa jambota maka ya Allah ƴan uwan mu da iyayen mu da kowa da kowa suka riga mutuwa ya Allah ka kawo ta suka kawo su Allah ka yasi ƙafar wurin su Allah ka haske a cikin ƙafar wurin su ya Allah ka mura kyawun ƙarshe ubangiji Allah ka mura kyawun ƙarshe albarkacin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin سبحان ربك رب